sarki na matasan Adamawa Ali wakil goya ka zama da shaidar rabba sarki na matasan Adamawa daidai baka da tamka Ali wakil goya tafiyar ka a sanni zaki ka gagara sanni gamji turmi ga tantabarya magana ta babu ƙarya Adamawa youth network kai sheku nake ta sarkin matasa ina nake na dizance na ku ake ta sarkin matasa social media na sarkin matasa wallahi na ta sarkin matasa Adamawa youth network maganar ku ake ta sarkin matasa na kira ku ku taso baitun ku na dako kabiya har da dango na gaida wajil boya ka zama ice na kirya inuwa ta sai da dirka mun yarda da tsare kanka a gare mu ba irin ka yanayin da muna da kaka Dr. Ali ana ya baka dan kyawo na halinka Adamawa an nada ka kai ne sarkin matasa Adamawa you network tafiya da tafi social media ku ne kuka ce fadi tafiya zuga kaja gayya ashe ku bari na fada ni ma ku bari na fada boya tafiya zuga kaja gayya zaki sarki na matasan Adamawa youth network boya tafiya zuga kaja gayya zaki gaba bai sa Ali wakili jamu muje kaptin Adamawa kai kadai ne ake ta kwatance sarki na matasa an ka fadi baka da garaje Adamawa youth network suka ce inde an buga musu tambura in gaida Ali wakil goya tafiya zuga